gashi na kun kashe muna bayani a kuka yi kashe mu wannan yaro bayani na shi ba kaɗan nin bayani ba sai an zauna bayanin shi kana iya bani bayanin abin da ya faru ga wannan yaro za a iya baka shi amma tarihi ne gaskiya tsawo gare shi ba ka labari ne akan mi tarihi ne tsawo gare shi kawai a ku bani tarihi ne tun da dai ba ku bani labari ne to ku ta zama waje wani mataki ne kamata ka ɗauka ma sayan nan kawai yanzu abin da kamata mu in ba liƙa mai kashi mun gaba ɗaya na sun zashi kawai shi da tsoron mu ma haka ma kai ka shawara ni na ba ka shawara mu ci mai mun ya yau kai da son ta kawai ta saurata a bai sai kawai kai mu ba za ka yi hankali kawai sai mu shawo mu sai mu ɗauki mataki ba ku san ta hankali na ce ku ta kawai ba ku san ta hankali yanzu na ba da kai kare suna nan a karkai na rubuta ba kuma ni zai biya su wallahi ban bakara ba kan ne yau ba me ne ba Allah ka sai Allah ni dai sai duk kace ni gaskiya na rige na rubuta kai na sa a san ku ka na sa a san ba wani abu le ko akwai matsala Allah sai da ku wallahi ko akwai matsala ba na akwai matsala tashi mu gane ka tashi yau da ni ina matsayin na an sai ina muku wai mu mun gana yau mu yi ta mu gana kai ko ina mun gana to an ce ba ne ba matsayin ce a sai wane kai da wai da kuma sarbe ba ai ma sarbe daga dawar masoya masu kallon mu a kowane lokaci a yanzu dai muna ɗauke da muku sabon shiri mai suna sirrin rayuwata kuma shi zai dinga zuwar muku a duk ranar asabar insha Allah ku kasance da mu a karfe 8 ta ranar asabar za mu dinga sako muku shirin sirrin rayuwata ba tare da wata gaggauta ba ku shiga HORAY TV a can ne za ku dinga samun fim din sirrin rayuwata episode 1 har episode 2 zuwa dai ci gaba shi dai gabaki da za ku dinga ganin za ku samu ci gaba insha Allah mun gode da kallon mu da kuke sannan masoya kar ku manta da subscribe sannan ko ku manta da share da comment din ku kuma duk mun gode da wannan gudunmawar kuke bamu akan wannan shirin namu na sirrin rayuwata insha Allah na gode